Assalamu alaikum. Yau abinda za mu yi magana a kan shi ba zai wuce amsa waɗannan tambayoyi kamar haka ba. Ta yaya zan koyi kwamfuta? Me ya kamata na fara koyo? Ina buƙatar shawarar masana? Da yawan mutane suna ganin cewa wanda ya iya kwamfuta zai iya yin komai da ya shafi kwamfuta. Ba ma iya mutanenmu ba, har yankin Turawa da yawansu suna kan haka, musamman waɗanda ba a fannin suke ba. Za ka ji wasunsu suna cewa misali a ɓangaren abin da ya shafi programming. Programmer is a programmer. Programmer can program any program. Ma'ana mai ƙera manhaja zai iya ƙera kowace irin manhaja. To a zahiri wannan kuskure ne, ko in ce ba haka bane ba. Kwamfuta na da faɗin gaske da a iya cewa ba zai misaltu ba, saboda duk yadda ka kai ga gwanancewa a kanta ba komai za ka iya yi ba. Ƙaramin misali akan programming language, ma'ana yarukan da ke cikin duniyar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kamar duniyar mu akwai halittu da dama da suke rayuwa, waɗansu masu rai, waɗansu marasa rai. Kowaɗanne halittu da yadda suke sadarwa tsakaninsu, masu rai ta hanyar motsa jiki ko kuma hanyar yin magana. Kwamfuta na sahun halittu marasa rai. Idan ko za a yi sadarwa ko magana da kwamfuta da mutum, dole ne a haɗu cikin yare ɗaya, ko kuwa a gaza fahimtar juna. Sai gashi ita kwamfuta ba ta jin yarukan da mutum ke ji, kamar Turanci, Hausa ko Faransanci. Saboda haka sai yake zama dole ga shi mutumin da yake so ya rinka magana da kwamfuta, ko in ce mutumin da yake son ƙirƙirar manhaja ko software ko application, da ya koyi yaren kwamfuta, wato programming language. Kamar yadda a cikin mutane akwai ƙabilu da ke da yaruka daban-daban, ita ma kwamfuta na da yaruka daban-daban. Kowanne yare da yadda tsarin zubinsa yake. Akwai waɗanda ake ce musu higher level language, ma'ana yarukan da mutum zai iya koya cikin sauƙi. Akwai low level language, masu wahala. Misalan kaɗan daga sunayen yarukan kwamfuta kamar haka: yaren C, akwai yaren Java, akwai Python, yaren Python programming language, sannan akwai C++, akwai C#, akwai Visual Basic, sannan JavaScript, sai PHP, sannan SQL ko MySQL. Kowane yare da inda ake amfani da shi. Baya yiwuwa don ka iya ɗaya ka ce za ka iya yi wani. Kowanne sai ka koya, kuma kowanne ɗaya ka iya ɗaukar ka lokaci mai tsayin da baka tunani. Mutumin da ke son fara koyar kwamfuta, dole ne ka fara sanin me kake so ka iya yi da ita kwamfuta. Wala Allah kai burinka ka ƙera babbar ma'ana ka ƙera babbar game kamar irin su GTA 5. See that shit? Fucking put that bitches. Ko kuma so kake ka zama hacker, ko kuma kai abin da kake so ka zama mai ƙera website, shafukan intanet, da ma abubuwa dai bila adadin. Tom, bayan ka tantance, sai ka nemi shawarar masana. Idan ko ka kasance ɗalibin jami'a ne na computer science, dole ne ka fara bin jadawalin tsarin darussukan da makaranta ta shirya. Lokacin da ka kammala samun digiri na farko ko postmaster, sai ka zaɓi layin da ya kamace ka. Duk abin da ka fara koyo, to duk wahalarsa ka daure ka ci gaba har ka kai ga gaci a kansa. Daga nan sai ka tsallaka sabon fanni. Sannan
kar ka taɓa yarda zuciyarka ta raya ma cewa ba za ka iya wani abu da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa ba. Tabbas akwai 'yan baiwa a fannin fasaha waɗanda Allah ya ba su baiwa. Ana gane musu hakan ne su ma bayan sun yi ƙoƙari. Saboda haka kai ma ka yi ƙoƙari, ma'ana ka yi ƙoƙarin gwadawa, ƙila kai ma kana daga cikinsu. Muna godiya da bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, Twitter har da WhatsApp.